basirar shi, fasaha shi da hangen nesa shi. Tsawon shekaru na jagoranci na mai martaba sarki har yau daƙiƙa ɗaya a samu turjiya ga al'ummar da yake jagoranta ba, saboda farin jagoranci na hange da tausayin al'ummar shi. Da bayu an yi gwamnatoci daban-daban, shugabanni daban-daban, an yi zama na amana, ya sama wa da al'ummar shi ci gaba mabambanta. Wannan ba komai ne ba, sahalewa ce, baiwa ce da Allah subhanahu wa ta'ala daurawa imana wannan har yanzu muke girba muke mora da irin farin jagoranci na ubanmu abin alfaharinmu mai martaba